Wajibi ministan Abuja Nyesom Wike ya baiwa shugaba Tinubu haƙuri, sannan ya nemi afuwar gaba ɗaya rundunar sojin Najeriya, tare da baiwa matashin sojan da ya ciwo zarafi haƙuri, in ji tsohon shugaban sojin ƙasa wato Chief of Army Staff na Najeriya, Laftanar Janar Yusuf Tukur Buratai mai murabus. Tsohon jami'in na soja ya yi gargaɗi mai zafi ga ministan Abuja Nyesom Wike bisa abin da ya kira barazana ga tsaron ƙasa bayan cacar baka da ta faru tsakanin Wike da jami'an soji. A cikin saƙon da Janar Buratai ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa cin mutuncin jami'an sojin Najeriya a bainar jama'a da Wike ya yi ba ƙaramin laifi ba ne, domin karan tsaye ne ga muhibba da kwarjini ta rundunar sojin Najeriya. Buratai ya ce wannan halayyar ta Wike raini ne ga ikon shugaban ƙasa a matsayinsa na kwamanda askarawan Najeriya, kuma tana iya rage ƙwarin gwiwar duka ma'aikatan tsaro a ƙasar. Buratai ya nemi ministan da ya gaggauta ba da haƙuri a bainar jama'a ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da rundunar sojin Najeriya da kuma jami'in da ya ci mutuncinsa. Ya jaddada cewa tsaron ƙasa da mutuncin jami'an tsaro ya kamata su kasance a gaba da kowace irin siyasa. Rahotanni sun nuna cewa a wannan talatar an yi cacar baka tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da wani matashin jami'in sojin ruwa bisa zargin yunkurin Nyesom Wike da ƙwace filin mai gidansa, zargin da Wike ce sojoji ba su da takardun fili, don haka akwai buƙatar ya ƙwace filin kamar yadda ya yi a wasu sassa na Abuja. DCL Hausa, Okashato Ibrahim Wakili.